Adam A. Zango ya samu kyautar danƙarerriyar moto daga wurin Sir Kashim Shettima, wato mataimakin shugaban ƙasar Najeriya. Amma kafin nan mu ci gaba, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamun ƙararrawa. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Sanata Kashim Shettima ya gwangwaje Adamu Zango da kyautar moto ƙirar Dongfeng Airlines, a inda masana ke ganin wannan moto kuɗinta ya kai naira miliyan 50 zuwa 100, inda wasu kuma ke gani ya kai sama da miliyan 100. Wannan labarin ya yi matuƙar burge masoya Adamu Zango, yayin da shi karan kanshi ya mika sakon godiya a shafinsa na Facebook. Hakanan masoya Adamu Zango suna kan nuna godiyarsu ga Sanata Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, inda ya zaƙulo Adamu Zango cikin tarin 'yan fim da muke da su, ya mishi wannan kyauta. Wannan ya nuna har yanzu ana tare kenan. Don haka kafin ku kalli cikakken bidiyon, ku danna mana subscribe. Ina masoya Adamu Zango, ku danna like, ku yi subscribe. Saboda abun duniya. Wani ya koma ya fita daga cikin fulani. To ai boss, ni nan da nazo sai ta aka yi fa. Boss alhamdulillah, boss Allah ya kara arziki. Allah ya kara arziki, muna godiya sosai ga sabuwar mota nan da kuke gani. Mai girma boss ya buɗe ta filfil, masha Allah. Allah ya ƙara arziki. Aska cikinta maka gani, kaga cikinta nan. Si in ka gana wane yaro, na yadda wane yaro, masha Allah. Allah ubangiji ya sa a kashe lafiya. Allah ya ƙara arziki sa. Na? Ba da ai ga ne sai a sake wani ko buredi ne a kawo. Kulle. Wallahi da zafinta.